kai cikiya. To ko da a wani guri aka tsinta, kamar da ka bada misali mai kanti ya tsinci an tsinci kuɗi sai aka kawo gidan rediyo. To kaga ba zai yi a ce mun ba da kowane kanti mun bashi ba, yayin da aka wayarwa da mutane kai kamar irin wannan. To idan misali ba mutum ba cikin kungiya a ta su yake ba, ko ba a wata kungiya yake ba, tsinta ya shi kadai yana iya garzayawa gidan rediyo, ko ya je gidan mai unguwa, ko kuma ya je wuraren da aka ba su damar wannan saka wannan cigiya din, kamar yadda na faɗa maka. Kaga mutum individual mai kanti yana abin da ya tsinta zai iya zuwa gidan rediyo mafi kusa da shi sai ya bayar. Saboda kaga an takaita misali yawan mutanen da za a ce kowa shi zai dinga dorawa. Saboda haka in ya dauka ya kai gidan rediyo, ko kuma ya dauka gidan mai unguwa, ko kuma ya dauka gidan kamar kungiyar masu baban hawa, su kuma daga nan za su dauki wannan abun sai su dora. So kaga ana tafiya abun an takaita waɗanda za su iya dinga karɓa su, a maimakon a ce kowa zai ɗauka zai iya sakawa. Yauwa. To mai saurare, kana tare da mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio, faɗi ra'ayinka. A daidai wannan lokaci muna tattaunawa da jami'ai daga cibiyar fasahar sadarwa da ci gaban al'umma da aka fi sani da CTAD. Kuma muna tare da jami'i da ke kula da harkokin fasahar sadarwa a ita wannan cibiya, wato Kamaluddin Umar, da kuma mataimakinsa a ita wannan cibiya, Suhail Sani Abdullahi. Da su ne muke tattaunawa musamman akan sabuwar manhaja da ita wannan cibiya ta samar, wadda suka sanya wa suna Cigiya. Za mu je gare ka mai saurare domin ka tofa albarkacin bakinka, kuma maza za su kira ta 0644600953 da 0644609554 da 0644609555 da 0644600956. Mata za su shigo ta 0644609557 da kuma 0812614131. Ta nan za ku same mu domin ku tofa albarkacin bakinku ko kuma ba da taku gudunmawar. Mataimakin shugaba, an samar da ita wannan fasaha, yaushe za ta fara aiki, ko kuma ta fara aiki yanzu idan na bude zan samu? Kuma yaya misali gani da waya wadda kuka ce irin wadda ake shafa ta dinnan ko Android ko wadda ake shafa ta, misali ta yaya zan yi in shiga wannan bangare na ita wannan manhaja ta Cigiya? A yanzu dai tun ranar 18 ga wata kenan, ranar Alhamis, dama ranar muka yi bikin kaddamar da ita wannan manhaja. Kuma tuntuni mun riga mun dora ta a rumbun adana manhajoji kenan, wato Play Store kenan. A yanzu haka tana nan. Duk da dai a kwanakin nan mun fuskanci cewa mutane idan suka yi sacin ɗinta ba ta yiwuwa sama, sakamakon cewa sabon abu ne, to ba ta da karfin kamar search console, ba ta da karfi a search console. Yanayin yanda mutane a bangaren bincike, wato ba a yawa ana binciko ta ba, ballantana a hauro da ita sama domin a dinga ganin ta ana budewa. Yawwa, to yanayin karfin sacin dinta da ake yi shine zai sa ta yi sama yanda kowa zai na ganin ta sosai da sosai. To amma akwai pejin mu na Facebook kenan, wanda a ciki duk link da mutum zai iya zuwa ya bi direct ya je ya dauko ta. Tuntuni da mu wannan mun riga mun dora. A yanzu mutum yana so ya dauki wannan manhaja, tana nan a cikin pejin mu na Facebook, shine Cigiya App sunan pejin kenan. Shine yanda sunan pejin yake. Mun ajiye link har guda 3 ma, wanda in mutum ya taba shi zai je ya dauko wannan manhaja. Kuma ta riga ta fara aiki, dan mun an riga ma an daddora wasu kayayyakin da muka da su kungiyar tokan kenan suka ɗauki hoto, suka nuna mana cewa wasu sun rike kwanakin da aka kawo su, wasu kuma dai ba su rike ba. To an riga an ɗora wayannan wayanda za, ko da mutum yana bukata a yanzu zai iya zuwa ya bincika, ko da ya taɓa manta wani abin nasa a ciki, kuma yana tunanin a daidaita sahu ya manta, to akwai an riga an ɗora su da kwanan watan, ranar da aka manta su, da kuma bayanan wanda za a iya tuntuba a jiki. Duka mun riga mun. Me amfanin kwanan wata? Kwanan wata shine misali yanzu mutum ya yadda abu a yau din nan, to idan yayi sacin din kwanan watan ranar, to duka abubuwan da aka yaddar a ranar ko a ina ne, to zai gansu a jere sun fito mai ne. Sabanin misali yanzu mutum ya yadda abun sa yau, to kaga idan yayi sacin din kwanan watan yau, to zai gansu gaba ɗaya, ko da a ce
zai ga na wannan zai ga wannan zai ga wannan, sai ya duba a cikin kayansa ya ga wanda yake tunanin nashi ne kenan. Haka in na gobe ne su ma, misali kwanan watan gobe mutum ya rubuta, to shi ma zai gan shi. Shine amfanin yadda ba. Misali yanzu a ce kamar watanni 3 na yadda wata rigata ko kuma na manta da ita a daidaita, shi kuma mai a daidaita ya ɗauka ya kai ofishinsu, yana ɗaya daga cikin abin da kuka saka. Ni kuma ban riƙe ainihin kwanan watan da na yadda wannan abun ba. Yawwa, to amma ai mutum ya rike sunan abinsa shine mutum yana rubuta sunan abinsa. Akwai bangaren da mutum zai rubuta sunan abin, yana rubuta zai nuno mai abubuwa masu irin sunayen abin nan nasa da yadda zai gan shi. Ko kuma in yana ma tunanin ya rike gurin da ya manta abin, an rubuta sunayen guraren duk a jiki, yana rubuta zai nuno mai a jere ga sunan abubuwan da aka yadda da su a irin guri kaza ko guri kaza, duk ga sunan a jere. Malam Kamaluddin, akwai ɗumbin mutane na karkara, watakila wani bai ma san hanyar da zai bi domin ya binciko waɗannan abubuwan ba. Kuma wato idan ka lura za mu iya cewa da yawa daga cikin al'umma suna wa'annan yankuna na karkara sun mafi manta kayayyakinsa a irin wa'annan ababen hawa. Ya za ku yi da su? Masha Allah. Wato kamar yadda muka yi abun muka samar da shi cikin sauki, cewar ba kamar masu amfani ba wai sai wani kwararre zai iya amfani da shi ba, kuma a'a ba sai lallai wani mutum ɗaya da aka zaɓa zai yi amfani da shi ba. Misali, ko da kana a karkara, yayin da ka yarda wannan kayan naka, kana iya samun wani ɗan uwa naka ko ɗanka ko aboki, daga wayarsa kawai kana iya masa bayani kace do Allah na yarda kaya na ranar kaza mai kama da kaza, a duba mini ko za a iya samun mu. Kaga wani dan uwan na ko da daga bini ne, in ka buga masa waya zai iya shiga manhaja ya duba maka, ya ce to lallai ranar kaza na ga wani kaya mai kaza da kaza wanda aka tsinta ranar kaza. To da ya ji wannan abun kaga ya samu kwarin gwiwa, saboda haka sai ya fara faɗa bincike, zai iya kiran waya ya ce to da Allah sai ya duba masa a tashar kaza ne aka yi, saboda haka aka aje abun. Saboda haka daga nan sai in tasowa zai yi ko kuma kiran waya zai ce da Allah ya ƙara bayani akan kayansa. Kaga ko da mutumin da yake karkara ne, tunda akalla za ga wata illa waya ta je ko da babu ita, akwai wanda ya sani zai iya kira. In akwai ɗansa wanda yake da ita waya mai irin wannan shafawar, zai iya kiransa. Dan uwansa ne, duk wanda ya sani ya ce da Allah duba mini kaya mai kaza a guri kaza ranar kaza na yar, sai ya taimaka ya duba masa. Kaga an faɗa abun ba sai lallai a sai wani a ce mai rijista mai kaza ba, so kowa ma zai iya bincika kaya, baka da waya da ita zaka iya sa wani ya duba maka. Wai Suhail, ita wannan fasaha al'ummar jihar Kano ta shafa ne ko kuma har da sauran jihohi? To a yanzu dai mun yi ta ne iya ga al'ummar jihar Kano, amma nan gaba kaɗan muna nan, kasan ko da yaushe abu ana ƙara samun update, ana ƙara sabunta shi kenan. To yana nan yana ƙara faɗaɗa ma har ya kai ga matakin duka ƙasa. To yanzu bai shafi baki da suke zuwa Kano siyayya ko kuma su zo wasu sha'ani su manta da kayan sa, bai shafe su ba? Misali, ai abin da nake nufi, idan dai har abu a Kano aka yadda shi ko aka wanta shi, to shine ake da damar za a iya ganin sa. Amma ko daga ina kake? Yanzu masu sauraron mu da suke sassa daban-daban na ƙasar nan, in har suna ji za su iya ɗaukan manhajar, idan sun manta da wani abu a jihar Kano za su iya nema, kuma zai fito. Zai fito a cikinsa. Kuma shi dama wannan manhajar ta wacce kowa da kowa zai amfani da ita, ba ma sai mutum ya yi rijista ko ya buɗe profile. Kana shiga kawai za ta nuna maka shiga ka duba kayan da kake bukata. Shi da yanda take kenan. To kai tsaye mai saurare, bari mu je gare ka domin kai ma ka tofa albarkacin bakinka ko kuma shawara da zaka ba waɗannan jami'ai daga cibiyar fasahar sadarwa da ci gaban al'umma wato CTAD. Tare muke da Kamaluddin Umar, jami'in kula da harkokin fasahar sadarwa a ita wannan cibiya, da kuma Suhail Sani Abdullahi, mataimakin Malam Kamaluddin kenan. Da su ne muke tattaunawa musamman akan wannan sabuwar manhaja ta Cigiya. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci, da wa muke tare? Barkan ku da yamma, barkan ku da aiki. Na'am. Alhamdulillah, kuna tare da Khalid Musa dan Harshen mai gonjo kuma makura. Na'am Khalid. Sar barkon ne manyan baki zuwa nan gidan radio na Arewa ne albarka. Na'am. Tambayar da a gare shi ne kuma maganar cewa bayan da halishin ranar da fari kenan. Na'am, ranar da ka
idan wannan amfanin duk da suke rubuta na'am kwanan wata na'am to shine nake so in yi tambaya a kai idan kamar misali ya manta bai sa duk ba ya za a iya gane ainihin kayan nasa kenan na'am to na'am mita 93.1 assalamu alaikum wa alaikum assalam alhamdulillah sunana Awwalu Rabi gobe kuma ina wa manyan baki fatan alkhairi na'am Awwalu to alhamdulillah ya tambaya ta shi ne nace to ta hanya mutum ya yadda abu suke samun labarin an ta abun ko kuwa wata hukuma ce suka ware wadda in an samu an kunto a kai musu wannan shine ya tambaya ta tashi lafiya sunana Awwalu Rabi gobe so muna godiya Awwalu mita 93.1 assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh barka da rimana abba Kamaluddin ne Kamaluddin to alhamdulillah kana tare da Abubakar masoyin Annabi Gayawa kungiyar Aminan Juna na'am Abubakar masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah gaskiya tambayar da wanda ya sauka wani yayi na'am shine ta yaya kike gane cewa gashi kayan mutum ya bata na'am na'am muna godiya mita 93.1 assalamu alaikum assalamu alaikum malam Kamal wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da wa muke tare kuna tare da Kabiru filan da Kabiru garmo kuma na'am Kabiru wato tambayar da muke so mu yi kamar yadda Khalid ya tambaya amma muku gane ba na'am ina yin tambaya ne cewar idan mutum misali kunan aka tsinto ana an sa date a ranar da aka yi na'am to shi kuma wanda ya misali shi kuma bai sa date din ba na'am to idan ya zo da karba kamar yaya za a yi shine tambayar na'am na'am to bari mu ansa waɗannan sai mu koma ga wannan akwai Khalid da shi da wannan Kabiru kenan da suke magana akan cewa misali ka yadda kayanka baka san kwanan wata da kayar ba sannan ka duba ka ga misalin kayanka ta yaya za ka yi wajen ganin ka samu wannan kayan naka baka san kwanan watan ba masha Allah ai kamar yadda al'amarin yake idan baka san kwanan watan ba za ka sa suna idan ka sa suna duk zai kawo maka abubuwan da suke da kamanceceniya da wannan suna saboda haka ai akwai hoto da yake fita a ciki ko da babu hoto a ciki idan ka ga wanda ya kamanceceniya da sunan kayanka ko kuma kayanka da kai za ka duba ga a wannan wuri ne ko wace tasha aka aje wannan kayan to kana damar da za ka buga waya ko kuma ka je tashar ka ce to kayar da kaya mai kama da kaza da kaza ranar kaza kana tsammanin wannan kaya naka ne saboda haka idan suka cewa za su kare maka tambaya kamar yadda zaka saba wani iri ne zaka faɗa in jaka ce za su ce to menene a ciki zaka yi bayani kaza da kaza da kaza ne in har su tabbatar da jakar ka ce da kayan da ka faɗa a ciki to shikenan fa Allah alhamdulillah su ba ko da baka san ranar da kai ba kana iya duba kaman tsakin ranaku in kana tunanin a watan kaza daga ranar kaza zuwa kaza aka yi wani abu to kana iya saka ka sa duk wani kayan da aka yi daga ranar 1 ga wata zuwa 5 ga wata to dai sai ta fito maka da duk inda akwai kayan da aka yi a wannan takaitaccen lokacin za ta fito maka da su misali Kamaluddin ya yadda a canfa yawa Suhail ya yadda a canfa kuma ikon Allah sai abu ya zo dukanku iri ɗaya ce kuka siya kuma a misali a ce daga 5 ga wata zuwa 15 ga wata a wannan tsakanin kowanne a cikin ku da ya shiga shagon ya sai a tamfar a bakan leda aka samar kuma ita kadai ce ka siya ya siya dukan ku kun manta sai aka saka ana neman atamfa na zo shi ma ya zo yaya za a yi to masha Allah ai duk wanda ya yarda idan na yarda atamfa shi ma yarda atamfa ban san cewa ai in aka tambaye ni guda nawa ne yar zan ce guda ɗaya ne yar saboda shi ma zai ce guda ɗaya zai ce shi ma guda ɗaya wace kala zai faɗi kala shi ma ya faɗi kala iri ɗaya kuka siya ai wanda ya zo nema din ai ɗaya zai karba saboda haka in ya karɓi ɗaya tana nan na'am misali abin da nake faɗa guda biyu ne aka yar sannan guda ɗaya aka tsinta to guda ɗaya ka fahimci abin da nake faɗa na fahimci abin da aka tsinci guda biyu ne aka yar amma aka tsinci guda ɗaya kayar Suhail yayar ya za a yi to ai magana da zai shi wancan ai ɗaya bai san cewa ɗaya yayar ba sai ya ji labarin cewa an yadda atamfa kuma sai ya je sai magana kana nufin sai ya magana kuma ya faɗi kalar atamfar da wancan yayar Suhail ka fahimci abin da nake faɗa na fahimta misali kamar yadda shi yake faɗa to shi wancan din wanda bai yadda ba kenan kaga kenan ta ya zai san cewa an yadda misali dukan ku kun je kun siyo wannan da kai da shi naka a gurin da ka siya daban shi ma a inda ya siya daban iri ɗaya ne komai ɗaya
ka fahimce ni komai daya kuma dukan ku da kuka tashi fitowa daga wannan shagon a bakan leda aka saka muku kuma lokaci ɗaya ko ba ya kasance ba dole lokaci ɗaya ba misali daga ranar 1 ga wata zuwa ranar 15 ga wata kuka yar aka tsinci guda ɗaya ba a tsinta ba dukkan ku abu iri ɗaya ne kuka siya ya za a yi a tantance mai abu to bari in ƙara bayani ai mutum biyun nan da suka ɗauka kowa na shi guri yayi ba guri ɗaya suke ba ko kowa ya tafi ai ita cige ba wai fa cigitawa ake ba a ce okay to wani yayi da kaza har shi wanda bai yar din ba ya tunani ya ce ai wani ya yadda abu irin wannan ma nawa daidai lokacin ya duba yawa saboda kaga wanda iyar shine zai je ya bincika ya gani to akwai Awwalu Rabi'u da kuma Abubakar masoyin Annabi da suke tambaya hanyoyin da kuke bi wajen tattara bayanai musamman akan abubuwan da kuka tsinta ya kuke bi to kamar yadda ya magana cewa ya ake muke gane mutum ya yadda ba wai ganewa ake wani yayar ba abu ne wanda ake yin sa dama amma kuma yadda ake ba a samun mutane suna karban kayansu sai muka duba duk kayan da aka riga in dai an yarda kaya kuma an tsince shi an kai wannan cibiyar da muka warware za su don Allah yadda za su dora shi za a gan shi domin akwai yiwuwar idan an tsinci kaya ai ba a kaiwa idan aka samu mai son zuciya zai tafi da shi musamman duk inda dai jami'an ku suke musamman yanzu a nan gidan rediyon Arewa idan kun ba wani dama duk lokacin da aka kawo cikiyar abu ko na rubutu ne ko na menene zai rubuta ya dora ko kuma daga can za ku shigar da shi manhajar ku ta gaba daya sannan za a gani hanyoyin da kuke bi wajen tattara irin wayannan abubuwan kenan mita 93.1 assalamu alaikum wa alaikum assalam sai ka dan daga murya wa alaikum assalam wa rahmatullah da wa muke tare muna jin ka kuna tare da Ado dan mutum shago a cikin tashar motar Manjiro na'am to Ado na kun ga dai a cikin tasha nake na'am kuma idan na wai bayanan office na yan union suna ganin ajiya kafin cikin ta kayan mantuwa na'am to a kananan hukumomi guda 40 da muke da wasu 44 na'am na'am to a kowace karamar hukuma suna da wakili ne wanda zai rika aika musu da wannan rahoto inda ga shi nan muna ganin kaya na shekara 3 shekara 2 wata 6 wata 7 na'am wasu ma an rasa masu su na'am rila ce ta gwanzo ma kwanakin baya aka manta ta nan wani shekara 2 na'am wallahi sai dauko aka rika rarraba almajirai da mutu gaba daya na'am sai a za a rika sanin irin wa'annan rahotanni to insha Allah za mu je gare su mita 93.1 assalamu alaikum mita 93.1 assalamu alaikum wa alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da Kabiru mai biro karamar hukumar kunci na'am Kabiru to tambaya ta musamman kamar su waɗannan abubuwa da aka kawo akwai wasu yanayi wanda in suka daɗe na'am ke shige kila ba a sami mai su ba na'am kuke shigar da su na'am ko ku ba da wasu ko a tallafa wani ko kuma abu na biyu kamar ni nake tsintar wannan abu misali in na kawo a misali akwai wata kyauta haka wadda misali ko ake muku da kuke wannan taimakon ko ku a'a ko ba abin da yake shigar muku da shi na gode ko ina kula da kuɗin ki gadi a takaice to muna godiya mita 93.1 assalamu alaikum wa alaikum assalam na'am a gurguje to mun rasa wannan shi ma assalamu alaikum mita 93.1 assalamu alaikum na'am Awwalu na'am tambaya ta nan shine kamar yanzu na manta abu na a daidai sau 9 ga wata sai na kuma na manta na cewa wanda zai duba mu ko kuma na duba a 10 ga wata wannan abin zai kasance kuma in na sa sunan abin daidai na'am to shikenan muna godiya to akwai Ado da yake faɗan cewa daga karamar hukumar Minjibir yake cewa in ya juya bayan sa ya kalli shagon wato yan union ga dimbin kayayyaki nan yaya za ku yi wajen sada kananan hukumomi guda 44 da muke da su a faɗin jihar Kano yawa masha Allah kamar yadda muka ɗauko abin ya fara in Allah ya so ya da muna so mu game shi gaba ɗaya kamar yadda muke maga a jihar Kano har in wasu za su shigo su ma muna iya sa wato shi daɗin irin wannan idan aka ce